Allah Mahmud ne dan Aminatu khairul anbiya. Hasken Allah Mahmud ne dan Aminatu khairul anbiya. Bismillahi matabbaci kaligin komai kake rabbana mai dare mai rana kai kake ba mu komai kai ko ina. Amanan ka nake roƙo ka ban zan yabo a gare shi Habibu na dan Aminatu renan Sadiya shi ya zama da sanyin zuciya. Hasken Allah Mahmud ne dan Aminatu khairul anbiya. Rabbanan ka salatin nan marar adadi ya wuce biliyan 100 gun aminin lahi matabbacin nan na komai sayyidul bashari. Halansa na sada sahabi sun rige san annabi zahiri na sako shaka in ya sai masoyi ga annabi ne na tabbata. Shayabo kake abban Fadima daga Abdullahi mijid da fatar na ginsi Yahudu farin gani san kake cire kunci har kwafa. Na san ka nake wallahi Allah a rai kaunar ka na wallafa kai yi min nunan fasakar ka koda cikin bacci na shugaba. Hasken Allah Mahmud ne dan Aminatu khairul anbiya. San ma'aiki ni na tabbata bai cika in ba Allah gwani haka bin Allah baya cika sai da annabi fili ba dini. Shi kadai ne kwallon kwalle zai bada gun Allah ba razani ya mudan sir mai sufa guda kafu babata har ma uba. Shugaba labbai ka muke maka marhaba buka lale mutaka so ni manzo na ka da dantalin san ka in tai masa wanta ka in gudakin wasan so kuwa yin gudu sannan ka siran fuka ana nan sai a cikin ka ya nura shine burin zuciya. Hasken Allah Mahmud ne dan Aminatu khairul anbiya. Ba nabiyin ka kauna kab me gidan Jibril farin uba mai ado da tajallar rabbana murshidi kai ne asafin gaba. Sannan zababban Allah da ne son ka to ba shi ba fargaba ya ilahu ka saitan nazari in ta begen angon safiya. Ji daga ni daga na motsi ina kuka bangan ka ba so nake kai mini izini na zogon kamar zo na ko nan gaba. Na aminta kan ba da raina da komai na ban fada ba na haɗo kaya na kai kira na zo raunar ka na sunkuya. Hasken Allah Mahmud ne dan Aminatu khairul anbiya. Babu wanda ya san Allah ka kafa anbiya sai kai Mahmud na tun da shi daga hasken rabbana rabbi yayi hasken shi na dina. Daga cikar matsayi siffa da kyau ya fi kyau ya ƙura ko ina komi na faɗa kan shugaba ya wuce nan Allah tintini. Zuciyata na ta tafarfasa ya Rasulullahi ka san da ni duniya da kiyama ta gaje da haran ceto ka hada da ni. In kasance gana adabu da kai babu ni ranar barazani zan kasance mai fara ina murmushi baki na dariya. Hasken Allah Mahmud ne dan Aminatu khairul anbiya. Rabo da ke ce masa rabo da hane ya cika shi ya zama rabo sha kirari kuma sha ambato kun ka gane na zo zan ma yabo. Dan isar Allah ka isar da ni zuciyar ka ma'aiki in zamo mai rabo da rabon ka bani kaskar da zan taimaka yawan yabo. Larabawa ne muku jinjina arzikin Mahmudu na gaida hutun da annaba mai daraja isa naku ne Allah ya san da ku. Dole ne in saka ku a baituka na ina burin zan zo ga burin ziyarci Madina na je mu gana da annabi zaɓin zuciya. Hasken Allah Mahmudu ne dan Aminatu khairul anbiya. Sani karkar baiti na anan ya ma'aiki Allah na kaku zuciya ta har raina kan san karuhi na har ya bugu. Babu fashi ko gajiya fagen yin yabo ga muradin zuciya ni fa har da me maka yabo dan Sulaiman da haka san da mu da haka san da mu da haka san da mu. Hasken Allah Mahmud ne dan Aminatu khairul anbiya.